kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai ɗimbin albarka, mai kuma farin jini, mai nishaɗantar da ku a koda yaushe, dandalin fasaha. Dandalin fasaha shiri ne wanda yake kawo muku tattaunawa da mutane daban-daban da yadda suke taka rawar gani, da yadda suke amfani da fasahar da Allah Ubangiji ya basu. Sannan kuma muna kawo muku takaitaccen tarihin manyan mutane waɗanda suka samu ribar fasaha a faɗin duniya. Burinmu a koda yaushe mu faɗakar da ku, mu nishaɗantar da ku, sannan kuma ku ilmantu ta dalilin wannan shiri namu. Sannan matasanmu waɗanda ba su da aikin yi ko kuma waɗanda ba sa son taka katabus, ba sa son yin aiki, sai dai su zauna a majalisa, wannan ya wuce a masa shari, wancan ya wuce a zage shi. Burinmu a koda yaushe muna so waɗannan matasa su samu abin yi, kuma idan sun kalli wannan shiri ya zamo musu wa'azi a gare su. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu kawo muku shirin kai tsaye, amma kafin nan sai in ce masu kallon mu sha kallo lafiya. Ni Muhammadu Sani Dando, haifafan Dando ne ni, Simela Local Government, Kano State. Saboda haka na makarantar Arabiya, na da ci makarantu da dama wanda suke na Islamic da Ƙur'an. Suna ɗinki ina matan na ƙanƙani da ita na tashi. Da muka na tashi na buɗe idanu a gidanmu, sana'a kenan, ɗinki, harkar kasuwanci da karatu da kuma harkar kasuwanci, goro, fatoci, gyaɗa, albasa, sana'ar ɗinki, harkar dai kasuwanci dai gashi nan su ne abin da harkokin gidanmu muka tashi muka buɗe idanu da shi, saboda manyanmu suna su kenan, harkar kasuwanci da kuma sana'a hannu. A suna ɗinki kan alhamdulillah, domin ka dai suna ɗinki dai ni ban san adadin mutanen da newa ba, domin ka da maza ɗinki da na maza da na mata da na manya da naira duk yi nake yi. Ga ta ɗinkin fulani ma sai nake ingila mai ɗora, a ta ɗinkin fulani ma mun ɗan karɓi mun yi musu ɗinkuna da yawa, kuma ɗinki da na zamani irin wannan duk ba na ba a ɗan taɓa. To sai dai yanzu da yake suna ɗinkin ta ɗan yi ɗan ƙasa, saboda ba a haɗa gudu da jifa. Larura ce da kamar inda layi, da mun kwa lokacin shekarar da Allah ya jaraban da wani larura wajen kusan misalin shekara wajen 40 ko ba ɗaya kenan, ina cikin aiki cikin dare misalin karfe 2 dare ina tsaka da ɗinki, daga karfe 2 zuwa karfe 3 ina cikin aiki sai na ga allura tana rabuwa biyu. Ina ga ta rabu biyu, ina yin ɗinki amma kuma hinarsa wanne ne ma, sai ni tattara ce to da Allah ya jarabar da lura idanu an bari, gobe Allah ya kai musu na ci gaba da yi. Kan na san na kwashe kaya na ma da na tattara ina shikenan idan ma gaba ɗaya rif, daga hasken fitila ma ba na gani da take gabana. Cikin watan azumi ya kwana wajen 27. To shi ne nan kuma aka ringa tafafatawa zan larura, kuma har sai da aka samu wajen tsawon shekara guda kuma aka fara samun sauƙi, amma kuma sai kasance kuma
wannan kuma Allah ya tafiyar da shi. Ta gwamnati wadda alhamdu lokacin da muka tsinci kanmu haka, to Allah cikin hikimarsa ba mu san ma meye gwamnati ba. Mu dai mun san dai a lokacin idan gwamnati kaka ta yi za a buƙaci a tattaro kuɗin haraji a ɗauko a kawo gwamnati. Idan kuma aka buƙaci kuɗaɗe a hannun mutanen ƙauye ya ce ana neman wasu kuɗaɗe da yin taimako, akwai abin da za a yi muku a ƙauye, da manyan mu da yayan mu gaba ɗaya da tsofaffi za a gana ta tura kuɗi a ɗauko a kawo, sai dai kaga an shiga mota ne ko kuma ɗora a jaki, tunda sannan na motocin suke a ɗauko, sai dai kaga shiru. Shi ne ma Allah jikan wani baba namu ake ce ma handaci, ina ce to in dai duniya tana da kogo, to mu nan mutanen ƙauyuka mu ne a cikin kogo, tunda gwamnati bata san da mu ba sai in lokacin da ake buƙatar wani abu a hannun mutanen ƙauye a zo a tattara mu ga shiru. To Allah ya sa kuma amma a gari kuma ya kasance abinda zan ce na yi a gwamnatance, na tsaya na taimaka, tun na ɗauke na aiki, na tsaya kuma na koyar da suna ɗinki da kuma gyare-gyaren kekuna. Wannan kwa adadinsu ma ce ga adadinsu ba zan iya ba, domin ku duk shekara biyu ake yaye wa ɗalibai da ake kawowa. Duk shekara za a je a nemo ɗalibai, wasu za su kawo kansu, wasu kuma nemo su za a yi. To wannan shine abin da zan ce, mun taimaka a gwamnatance, idan lokacin salari ya yi ka je ka ɗauko salarar ɗinka, shi ne tsakaninmu da gwamnati kawai. Ni bakanikin keken ɗinki ne, keken ɗinki kowane iri ne, in Allah ya so da in dai an yi haƙuri an kawo shi, to Allah ya hore mana basirar yi, wanda yake kuma basirar nan ita ma da kamar indin laya ne. Allah ya hore mana wani ilhamar da can sannan muke ganin ra'ar aini ɗinkin kawai ake, daga bayan kuma da Allah ya kawo jarraba ta larura, sai kuma Allah ya daɗa faɗaɗa abin na wannan ike ba za ka je ka tunkaro wani ma ka ce ya koya ma wannan sana'a ba. A hakan nan Allah cikin ikonsa ya hore ilhamar da yake kuma za a yi sana gyaran keke ɗinki. Tun ina gyara na yin in gyara, ya kasance ko makwabta, ya kasance wata anguwa, ya kasance ya gashi yanzu da kawar state ɗin ma kamun gyaran kekuna ake gani. Amma kuma in Allah ya so da aka kawo gyaran keke ɗinki, in dai ba zai wahala ba nan take za a gyara ka tafi. To wani irin ma da na sani, abin da aka ce Allah ya jarrabe ka da shi, to kawai in dai kanan kuma kaddara shi kenan. Duk abin da ka gani cewa na marar daɗi, to ka tabbata wannan abin da ka Allah ne, kawai sai ka rungume shi. Amma da na sani, magana da na sani ma da wannan mai taso, saboda mun kwa da mai lafiya da marar lafiya, da mai gani da marar gani, da mai hannu da marar hannu, abin zai ce zai tafi salon ƙaran kawai sak, dole sai ya sami wani yan jarraba daga ubangiji na ko kaka yake. Mutum ya ga mara daɗi, dole ne ko mutum in ya ga daɗi ga rashin daɗi kuma sai dai haƙuri, tunda inna mara su yusra, in ka ga tsanani ko za ka sauƙi. To abin da yake ba tsoro, Allah ya mana maganinsa. Matasa har dattijan ma, don akwai dattijan ma suke suna zaune kawai, mutum sai dai ya zauna a zuwa kawo masa. Kuma wani ike idan mutum aka waye gari mutum can yana halin ƙuruciyarsa bai san ya ilimi wani abu ba, to kaga idan tsofansa ma ya zo, to za a gani a hakan yake ko. Saboda haka ƙuruciyar ka tsofanka, in kai mai ƙoƙari ne tun kana ƙuruciya, to har tsohon ma idan ya zo, idan ba za ka iya ba kawai ka haƙura, bisa Allah ya kawo tsufa.
To irin wannan tunda a masu ganin ma a san akwai cewa amma ya karba a mahu. Akwai wanda yake za ka same ma ina ganin amma zuciyar ta mutu, to zai ga wani shine ma mara ganin tunda zuciyar ta mutu. Saboda haka ina ba da shawara da masu ganin da marasa ganin duk gaba ɗaya kawai dafa duka, kowanne mutum ya miƙe ya nemi yadda zai sana'a ya samu alheri. Kuma ga masu sana'a irin tamun nan, to dole ne sana'a irin tamun nan sai da haƙuri, domin kuwa da yake na riƙi sakatare janar na ƙungiyar teloli na jihar Kano, to a wannan lokacin reshen shekara Hausawa, wato kaga Kano ta waje kenan ta kudu. Saboda haka a wannan lokacin na sha shari'a ga masu kwastomomi da masu kawo ɗinki da masu kuma karɓa su ɗinkin, an sha gwaramniya. Allah ne yanda ya so a duk lokacin da ya ga dama, kuma babu wanda ya isa ya tambaye shi, sai dai ma mu gode masa. Kun dai ji bayani daga bakin wannan bawan Allah Makaho, da yanda lokacin da yake cikin ɗinki idansa kawai ya ɗauki ba tare da ya yi rashin lafiya ba ko wani abu. Wannan iko ne na Allah, amma kuma zuciyarsa bata mutu ba, bai je ya zauna yana bara ba, ya ƙasƙantar da kansa ko zuciyarsa ta mutu, ya ci gaba da neman na kansa. Matasa, ƙalubale gare ku, ƙalubale gare ku, ƙalubale gare ku matasa. A yanzu za mu kawo muku takaitaccen tarihin ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Arewa wa'inda suke amfani da muryarsu zalla ba tare da sun shiga inda za a sarrafa musu kiɗa ko murya ba, kuma kalangu shi suke kaɗawa a duk lokacin da za su ji waƙa. Wannan shahararren mawaƙi ne, har aka basa digiri na dakta amma a waƙa. Wannan ba wani bane illa Dr. Mamman Shata Katsina. An haifi marigayi Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina a shekarar 1923 a ƙauyen Musawa da ke cikin jihar Katsina. Mamman Shata cikakken Bahaushe ne kuma mawaƙi, kusan kowa ya san shi a West and North Africa. Alhaji Dr. Mamman Shata cikakken Bahaushe ne kuma mawaƙi ne, kusan kowa ya san shi a gaba ɗaya Afirka. Shahararren mawaƙin Hausan wanda idan yana waƙa muryarsa kawai zalla zaka ji, baya shiga studio don gyaran murya kamar yadda wasu mawaƙan zamani suke yi, kuma idan yana waƙa kiɗan kalangu ake bugawa. Alhaji Dr. Mamman Shata mawaƙin 'yan Arewa ya samu zuwa makarantar Arabi sanda yake yaro kamar yadda musulunci ya tanada. Mahaifin marigayi Dr. Mamman Shata Katsina, Malam Ibrahim Yaro, bai so ɗan nasa ya yi sana'ar waƙa ba, ganin su Hausa Fulani ne, kuma yadda wasu ke mawaƙa kallon roƙo. Mahaifin nasa ya so ɗan nasa ya zamo manomi ne ko kuma wani abin daban, amma marigayi Dr. Mamman Shata ya dage a kan sai ya zama mawaƙi. Marigayi Dr. Mamman Shata ya samo sunansa na Shata a lokacin da yake sayar da goro da alewa. Daga baya kuma ya watsar da duk sana'ar da yake yi, ya rungumi sana'ar waƙa. Ana haka Dr. Mamman Shata ya zama doktan waƙa. Ana haka marigayi Dr. Mamman Shata ya baro garinsa ta haihuwa wato Musawa, ya dawo Bakori, inda a Bakori ne ya auri matarsa ta fari, kuma suka samu ɗiya Amina wacce ta rasu tun tana jaririya. Daga Bakori
marigayi Dr. Mamman Shata yana zuwa har Katsina da Kano yin sana'arsa ta waƙa tare da makaɗansa. Daga baya ya sake barin garin Bakori ya dawo Funtuwa da zama, ya zauna a garin Funtuwa na tsawon shekara 40. Tarihi ya nuna mana waƙar marigayi ya fi kowane irin waƙar Hausa saiduwa a wajen 80s, kuma ana mutunta shi sosai a ƙasar Hausa. Ya ɗebi shekaru 50 zuwa 60 yana sana'ar waƙa. Sannan kuma ya shiga ƙasashe da dama a nahiyar Afirka, kuma ya ziyarci United Kingdom da kuma United States of America duk a dalilin waƙa a wajajen 1970. Kuma ya taɓa zama kansalin a ƙarƙashin Kankiya Local Government. Ya kasance mai son zaman lafiya a koda yaushe. Marigayi Dr. Mamman Shata Katsina ya yi waƙa kala-kala, a ciki ya yi ma addini waƙa, ya yi ma al'adar Hausa waƙa, ya yi ma noma waƙa, ya yi ma siyasa waƙa, ya yi ma sojoji waƙa, ya yi ma tattalin arziki waƙa da sauransu. Sannan ya yi ma mutane da yawa waƙa, kamar Sarkin Daura, ya yi ma mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero waƙa, ya yi ma Sarkin Musulmi waƙa wato Muhammadu Macido da Jarman Kano, Sarkin Zaria da sauransu. Allah ya ɗauki ran Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina a ranar 9 ga watan Jun na shekarar 1999. Ya rasu ya bar mata 3 da kuma yara 22 da kuma jikoki 28. Allah ya ji kansa ya kuma kyautata makwancinsa, amin. Dr. Mamman Shata yana ɗaya daga cikin mutanen da suka samu nasara a game da tafi da fasaharsu. Masu kallonmu, ina fata takaitaccen tarihin marigayi Dr. Mamman Shata ya faranta muku rai, sannan kuma waɗanda ba su san wane ne Dr. Mamman Shata ba, yau a dalilin shirin dandalin fasaha sun san waye Dr. Mamman Shata Katsina. A yanzu kuma za mu kawo muku tsokaci da nazari da muka yi da kuma binciken da muka yi akan marubuta littattafan Hausa da kuma fina-finan Hausa. Mun tsamo muku marubuta 3 waɗanda suka taka rawar gani a duniyar Kannywood. Marubuci na farko shine Ibrahim Birniwa. Ibrahim Birniwa ya kasance marubucin da yake amfani da fasaharsa da kuma hazaƙar da Allah ya bashi, ya tattara su a guri ɗaya, ya haɗa, ya ga cewa fim ɗinka ya ba da babban ma'ana kuma ya samu karɓuwa a cikin zukatan 'yan kallo. Lallai Ibrahim Birniwa ya cancanci yabo. Marubuci na biyu shine Nasiru Gwangwazo. Nasiru Gwangwazo ya cancanci lambar yabo saboda yana ɗaya daga cikin marubucin da furodusoshi ke son mu'amala da shi, saboda salo da yadda yake tafiyar da fasaharsa gurin rubuta labarin da zai ƙayatar da 'yan kallo. Nasiru Gwangwazo shine marubucin fim ɗin Jidda da Turan Giwa. Masu kallo suna yaban Nasiru Gwangwazo akan yadda yake amfani da fasaha da basirar da Allah ya bashi a rubuta fina-finansa. Lallai Nasiru Gwangwazo ya cancanci yabo. Sai marubuci na 3, Yakubu M. Kumu. Yakubu M. Kumu shi ma ya cancanci yabo. Gwarzo ne mai fasaha a fannin rubutun fina-finan Hausa. Yakubu M. Kumu ya samu yabo a gurin 'yan kallon fina-finan Hausa, kuma ya cancanci yabo, kuma ya samu lamban yabo gurin 'yan kallo saboda irin rubutun da ya yi na fina-finai waɗanda suka yi fice. Yakubu M. Kumu ya rubuta manya-manyan fina-finai kamar haka. Akwai Hanyar Kano, fim ɗin da ya daɗe yana sa mutane dariya kuma ya nishaɗantar da su mutane, sannan kuma ya ilmantar da su, kuma shine marubucin fim ɗin Sultan da sauransu. Yakubu M. Kumu lallai ya cancanci yabo, kuma dole ne mu sako shi a cikin top 3 na marubuta. Da haka kuma muka zo ƙarshen shirin namu a yau. A madadin waɗanda suka taimaka, ma'aikatanmu na gida da na waje, waɗanda suka taimaka wannan shiri namu ya kammalu a yau.
da ni kuma taku mai gabatar muku da wannan shiri na dandalin fasaha Muhibbat Abdulsalam nake cewa sarki buwaye gagara misali, Allah mai dare da rana, Allah mai mutum da aljan, mai sanya farin ciki a zukatanmu 'yan adam, ya sake sada mu a shiri na gaba. Amin summa amin.